Kai mutumin nan ina gaya ma jiya a hannun mutanen nan kwan. Zuwa kenan. Kwalawa mana. Kai abu abokina. Me kai ka hannun kwalawa? To me zai kai ni mana kai kasan dan iska ne ni ne satar zakara. Akuyoyin jama'a ban kale ba kai ran nan da na ji yunwa kasan tsohon maye ne ni karan gare na bige da yanka ne. Dole kwalawa su ka. Abokina. Kai amma ba zan sake ba kamar ya ba za ka sake ba. Ba karamin duka na ci a hannun wannan yayin ta barja. Yayin ta din banza da Allah kai soyayya fa sai da gwaji ka tashi ka koma ko Allah. Tashi in gwada na fada ku fa ina ga ma ka ga nan duk sun tattaya min da fuska fa har ka da ma abokina ka je ka ƙara gwada. Allah kai ma na fuskanci wannan yarin yasa ta manne ma akwai ka da naci. Ai in baka naci. Sorry dan kuda. Wallahi in baka naci ba za su so ka. Gwada zan je ka ƙara gwada. Zaka ci banka. Bai Allah baki gane ni bane wai. Matakan kai baka daddara ba da abin da aka maka ran nan ko? Ban gane ban daddara da abu ni me za a min. Na gaya miki a makabarta nake kwana saboda tsabar da wurin kaina dan iska ne ni nan da ke gani. Ke ni fa san ki nake. Wanda ne? Dokar ta san ka riga ya sa shiri na makoya. Hege baki. Ka ji ƙato. Mai taken kauri shin ya kuka ya tuntuɓi baya. Ayo.